a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ku kasance da keke tactic taku ko da yaushe keke tactic 2 taku mai kawo muku abubuwa wanda suka shafi kwamfuta da waya na ci gaban rayuwar zamani, kuma wannan channel tana kawo dukan wayannan abubuwa da yaren Hausa kamar yadda za ku iya gani. Da Allah, idan kai farko sabo ne a cikin wannan channel din, dan Allah in ka duba bidiyon mu ka danna subscribing, sannan ka taba ƙararrawa, ka taba liking domin samun bidiyo irin masu amfani kamar haka. Application da zamu magana akan shi yau shine Voice Call Changer. Voice Call Changer application ne wanda zai taimake ka domin wajen kira. Idan baka so kana da wani wanda zaka kira domin ka gane ko da budurwa ko da saurayinki idan yana miki ƙarya ko wani abu kina so ki gwada shi, ko zaki amfani da bakuwan lamba ki kirawo shi, ki sanya ainihin muryar namiji domin ki magana da shi, ki tambaye shi akan abubuwan da yake so ki ji shi menene ra'ayin shi dangane da ke ko wani abu mai kama da haka. Zaki yi amfani da wannan application haka kai ma namiji. To ba tare da bata lokaci ba dai, idan kana da Play Store sai kai kokari kai login haka. Dan kai login cikin Play Store naka sai ka rubuta ainihin Voice Call Changer. A nan wajen searching sai ka rubuta Voice Call Changer sai kai search. Idan kai searching, ka san Play Store suna da abubuwa da yawa, za su nuno maka different kala daban-daban, amma kamar yadda za ku iya gani in ka kirga 1 2 3 4, wannan na hudun shine za ka iya taba shi kamar haka domin ka yi downloading. To amma kamar yadda za ku iya gani ni dama na riga na yi downloading din wannan application din. To kawai abin da za ka yi sai ka danna open. Misali in ka yi downloading domin ka garzaya zuwa cikin application din, zai nuno maka kamar haka Media Tools Developer. Zai yi sacin da kanshi ne, zacin zai baka cewa allowed voice call changer to access photos, sai kai haka ka bashi ainihin dama domin yi accessing. Kar ku manta cewa wannan application din yana da Google AdWords ko Google AdWords ko application ne na kyauta wanda in kana buɗa shi zaka daga ganin talla. So amma saboda yana da wani abu da nake cire talla, na riga na amfani da shi na cire. Za ka ga rubuta get started a nan sama, sai ka taba domin ka ci gaba. Zai yi loading, ne loading za ka ga start a nan gurin, sai ka ainihin taba start din. Za ka ga abubuwa nan kamar guda 4 kenan. Na farko start recording, na biyu voice changer history, na uku during call setting, na 4 general setting. To bari mu fara da na ɗaya magani, wadda ko start recording. Za ka ga shi yana da bangare biyu. Specific your gender, akwai male daga hannunka na hagu, akwai female daga hannunka na dama. Ma'ana male shine namiji, female shine mace. To bara mu gani mu sa muryar mace misali. Sai ka taba, za ka ga nan gurin ga alamun start recording. In ka taba alamun start recording zai fara recording kamar yadda kake ganin haka. So idan ka yi recording da kake so misali, sai ka taba stop recording. In ka taba stop recording zai yi sacin da kanshi. Bayan ya gama sacin zai nuno maka muryoyi kamar haka. Za ka iya taba ta nan gurin domin ka yi playing din muryar ka ji, kuma in ka taba za ka iya downloading. So amma kuma za ka iya share din muryar zuwa WhatsApp. In recording kai kana so ka nuna ma wani, misali zai nuno maka haka. Misali in WhatsApp kake so sai ka zaɓi WhatsApp haka, sai ka tura ma wanda za ka tura ma misali. So abu na biyu wanda zan nuna muku a ciki shine misali during call shine kamar yadda za ku iya gani, zai nuna muku haka gashi incoming call setting and outgoing call. Ma'ana incoming call setting kiran da ke shigowa, outgoing call kiran da ke fita. Bari mu fara da incoming call setting. Misali in ka taba haka za a gansu. Misali in ka taba haka za a ga nuno maka muryoyi ga sunan daban-daban a can sama. Za ka taba hoton muryar wanda kake so ka yi amfani da shi. Idan ka taba, to wannan shine duk kiran da zai shigo maka incoming call, wannan murya da ka taba ita za a ji. Sannan sai ka dawo a maganar outgoing call setting shine kira wanda yake fita a wayarka. Kamar in za ka yi kira, idan ka saita muryar da kake so ka taba ta, to shine duk lokacin da ka yi kira wannan application din zai amfani da wannan murya domin wancan ya saurare ka da wannan murya wadda ka yi recording da ita. Abu na ƙarshe wanda zan nuna muku anan shine general setting. General setting yana da matukar amfani a cikin wannan application din. Amfanin shi kuwa shine kamar yadda kake ganin nan a kunne yake. Okay, stop opening during call shine wanda zaka iya kunna shi. In ka kunna zai zamanto cewar idan ka kunna shi ka fita application din, ka yi kira ko da yaushe kiran zai ringa yin wannan muryar da ka saita duk wanda ka kira ko kuma wanda ya kirawo ka. Shine ta nan ne zaka iya kashe shi kamar haka. Ka kunna shi kenan, ya nuna green, ka kunna shi. Idan ka taba haka shine ka kashe shi, ya nuna ja. To ra'ayinka shi zaka yi amfani da shi. Idan kai sabo ne, da Allah ka taba mana like sannan ka dana subscribing domin keke tactic taku